Sunana Bernard Musa, nine mataimakin shugaban matasa na majalisar matasa na jihar Kaduna, kuma nine vice chairman South Zone. Wato ma'ana anan gurin da aka ce South Zone, muna da 11 local government, nasa local government zuwa Sanga, nine chairman din su gaba daya. To babban sakon da nake da shi yau da ake bikin matasa na duniya gaba daya shine an ce Peace for Skills. And wannan the Peace for Skills din nan gaskiya wannan taken da aka kawo wannan shekara take ce mai kyau. Mu tun can da idan muka taso ba wani abu da ake yi, sai dai a ce kai makaranta, kai karatu, babu wani skills. Yanzu an waye gari masu skills din, masu wanda suka je makaranta samu, kuma idan kai makaranta kuma kake da skill, to sai kaga abin da ka zama double contact ne. So gaskiya wannan taken shekarar nan alhamdulillah na gode Allah da cewa matasan kaje local government sun yadda da wannan take, kuma gashi nan sun shiga su yau an tada matasan kaje gaba daya domin a tattauna a ga daga nan ina za a cimma. To gaskiya abin na fuskanta shine matasa sun bar manyanmu da basu mallaki hankulansu ba, domin muna da dattawa wanda suka mallaki hankulansu, muna da manya waɗanda su fa in ba dai an tada hankali ba tsakani da Allah ba su samu abinci su ci ba. So dole su yi duk abin za su tada hankali domin a ga cewa sun samu ɗan abin da za su sa cikin aljuhunsu. Sannan muna da dattawa wanda tsakani da Allah su ba su nema a tada hankali, suna nema a zama lafiya, domin sai ana zama lafiya tukuna za su samu ci gaba. To alhamdulillah kalubalen shine mu yi hattara ga manyanmu waɗanda gaskiya su sai dai an tada hankali kafin za su samu abinci su ci. Sannan mu yi hattara da 'yan siyasa, wani ya je ya faɗi zaɓe bai samu abu ba, sai ya dawo ya ce ai ni an hana ni domin ni Kirista ne, ai ni an hana ni domin ni musulmi ne, domin amfani da addini a rikitar da mutane su samu biyan buƙatan kansu. So alhamdulillah abin da ake yi yau zai ja hankulan matasanmu domin su yi hattara ga wannan. To gaskiya tsakani da Allah, shawara ta a gefen shugabanni zan dai faɗi, yanzu dai alhamdulillah jihar Kaduna ko mutum ya ƙi ko ya so, dole mu yaba ma gwamna Uba Sani, dole mu yaba ma shi speaker Honorable Dahiru Yusuf Liman, gashi kuma shi matashi ne da ya san aikin shi tsakani da Allah. Abin da ya sa ne wannan magana shine yau jihar Kaduna mun samu shugabanni wanda kalamansu na ba kalamai ne bane da ke tsorata mutane. Duk inda zaka shiga yau a jihar Kaduna dai zaka shiga lami lafiya. To gaskiya wanda abin suke yi in ba mu mun goya musu baya kuma ba, kun ga ba za a samu daurewa ba. To shi yasa yau muke kiran matasar Kajuru da kuma muna amfani da wanda mu kira matasan Kaduna gaba daya, musamman matasan Saudan Kaduna wanda ke shugabanci. Dole ne mu jajirce, dole ne mu goyi bayan waɗannan mutanen domin irin shugabanci na gari da suke mana komai ko musu a cikin ɗan shekarar nan da wasu watanni mun gan sauyi. To idan muna so mu ga ci gaba da ta ɗaure, ci gaba in kakkiya ci gaba, ya kamata mu goya mutanen nan baya, sannan kuma mu jawo hankulan 'yan uwanmu da ba su a nan gurin nan, don Allah mu yi hattara domin da zaman lafiya ne ake samu ci gaba. In ba mu zaman lafiya tsakanin da Allah ba za a samu ci gaba gaba ɗaya ba.